haba wannan wani irin rayuwa ne fi sabilillahi mutane kullum baci ba wannan haba talaucin nan fa ni gaskiya ni na gaji da wannan talaucin kasan ma zan bari tafiya na zan yi Nijar zan koma saboda can ya fi kwanci hankali yau ka ja an ɗaukewa ne gobe ka ja bawa ne wani irin rayuwa kenan haba mai gida ka yi hakuri komai ya zafi maganin shayi uwar gida baki ce komai ba to me zan ce tun jiya da daddare nake fama da shi akan ya hakuri yaki talauci ba hauka bane Allah yana sanar da mu ba wai ya manta da mu bane amma shikenan kullun sai fitina shi sai ka sauka da baba wallahi ka tafi bangon duniya tafiya zan yi a mai gida ka yi hakuri a ina tafiya zan yi ni tafiya kawai zan yi ina ma ga wa alaikum salam malam garba lafiya tun daga waje nake ta jin fama bari kawai ni talaucin nan ya ishe ni kasan ma zan tafi in bari kawai gaba ki daya ni ya ishe ni talauci yau da a samu gobe babu haba wani rayuwa kenan wani irin rayuwa kenan fi sabilillahi to ba man nan ba ma ina dan nisa ya matso kusa ba ka da labarin wannan dan takarar nan wani kenan ban da labari ka san ba ma fita nake ba saboda talauci ko sallah ma a cikin daki nake dan gungura shi a cikin daki ba fita nake ba wani rubin Muhammadu Idris Malaki ba ni sha ai nake gaya maka yau din nan akwai wani taro da aka tanadar ma mutane karfe 12 a kofar gidan mai anguwa a yau kenan a yau din nan nake gaya maka ake bukatan kowa da kowa ana son a gan shi a wajen gaskiya ne ya kamata neman halarci wajen wallahi ya kamata amma za mu tafi tare da iyalan za mu tafi ko kuma ina kai ɗaya za mu tafi da kai saboda su iyalan nan naka da kake gani su gaba ɗaya an riga da an tattare su za su je su samu kuma leader na fasa tafiya ma bari a jika ni mutum wallahi kun ci albarka ta ba ina zuwa mu je sai mun dawo to mai gida haka kawai sai fa mun fitina da bala'i